Mijinjina wa ɗan Bello gwarzon gwamna garkuwar yaƙi, kan dakile ta'addanci Katsinawa muna ta san barka, zama da lafiya jari da lumana Katsina fatanmu. Zama da lafiya jari, jihar mu shi muke guri, mun yi shi ya fi alkhairi, tunda masu ta'addancin nan daga suna cikin mu mun san su, mu baiwa jami'an tsaro haɗin kai domin a gano su, cikin mu an ka haife su, mun san gida nasu, wasu mun san iyayensu, amma muna ta shakkunsu, mu taimaka wa kanmu da gwamnati domin mu kai bayanansu. Ai mashina suke hawa a ina ne suke sayan fetur, ga fitilu suna hankawa waya suke sayan batir, magungunan da ke ishe su a daji ita ya ake harkar, mu mun sani akwai bara gurbi cikin mu shi ya samu kewakar, mu daina yin mu'amala da mutanen gadon mu bar shakkar, komai ya zam cikin tsari, in ba zama na lafiya ya za a yi arziki ya bunƙasa. Ga gonaki muna kallo amma an hana mu noma, ga makarantu na 'ya'yanmu ba za su je wasu, ga kasuwanni na ƙarshen mako ba za mu je wasu. Loko muke ta'ala Ubangijin Rasula, kamar don tsaro jihar Katsina al'umma su daina ku. Rashin zama na lafiya duk wani tsarin kwarai yakan rusa, in ba zama na lafiya ko noma sai ka gan shi an kasa, inda zama na lafiya ko tafiya za ka ganta ta nisa, ko da kasuwanci sai da limana ake da damarsa, in ba zama na lafiya ko barci sai ka gan shi an kasa. Rashin zama na lafiya kaga mutum ya guji iyalansa, rashin zaman lumana ki saka ango ya bar amaryarsa, rashin zama da lafiya ki saka dan fillaya da sandarsa, rashin zama na lafiya kaga mutum ya guji muhallinsa, rashin zama na lafiya ki saka kalubale wurin mulki. In ba zama na lafiya gwamnati ya za a yi ta yo aiki, in ba zama na lafiya wannan na dagula salon mulki, gwamnati ta yi tsarin aiki amma ta karkata yaki. Na yi kira ga al'umma cikin garuruwa na ku ba da taimako na ku zan kula da junan ku. In kun yi bincike ku sa lura cikin su hayar da 'ya'yanku, su ne ke masu in kuma da su ake ta yakar ku haɗa kanku dangina ku kare martaba ta ku, in kun ga bako a cikin ku ga jami'an tsaro na ku zam sanar da su firar duka ɓata gari a cikin ku. Birni gami da ƙauyuka kowa yana cikin shakka, ba wanda ya wuce ɗauka, ko da kana makwancinka mu jinjina wa ɗan Bello. Mun yaba ƙoƙarin gwamna don tausayinsa ya nuna, gwamna ya kasa ya zauna halinsa baba mun auna, tallatin mai jihar Katsina Da shi da Mustapha Inuwa dan ƙoƙarinsa ya nuna, dan kare duka al'umma. Ku shaida Mustapha Inuwa bai san a cuci al'umma, yan kayana yana ɓata shi domin su raba kawuna. Wadda sun gasa muke waka ta faɗakar da al'umma. Manar Yakubu Dabti gwamna bai san ana ta'addanci, shi Esmaliri Yakubu guri ne al'umma musan yanci, da Dr. Mustapha Inuwa LG
furci an mai rashin fahimta ne yarji ya zuba ya munafurci mun tare lawalin zaki tun amsitar mazan yaƙi malam shi to a gaishe ka bakara na sidin naka Allahu mai roƙonka don sayyade habibinka kai ne ka ce mu roƙe ka duk masu hannuwa a ciki batu na kashe al'umma ko kwashe dukiyoyinsu ko garkuwa da matansu su ɓata rayuwa tasu hasbunallahu ya Allah wa ni'mal wakil Allah in Allahumma dammirhu tamkinhum ila ya Allah ay rabbana kuzuhum dan mai halin makin aiki irin na kashe al'umma in Allah ka tarwatsa su ka watsa su nuna masu karfinka mu'adda a kawai zane kokarin gwamna kowace ka ya Allah Ar-Rahmanu ya Allah Al-Muntaqimu ya Allah Al-Muzilli ya Allah ya Azizu ya Allah Sami'u du'a'i mutiyu rabbi karburukum amin Allah mijintina wadan bello barzan gwamna garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka tsanawa muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka tsina fatan mu mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka tsanawa muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka tsina fatan mu mulki zan sako fari duka abin da zan so ma sai na sashe zai yi tasiri mai tasarrufin mulki a hadin rabbana cikan buri dan ko kai kake ba mu yau ma mun fito da kokonmu mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka sanawa muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka suna fatan mu yau daɗin salatan ka kunsha ambato masoyinka shi ka baiwa yardar ka sannan shugaba na bayanka alihi sahabbansa duka sanya su masu albarka sun bi sidi mai maka da biyayya gare shi manzan buwa mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka sanawa muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka suna fatan mu zama na lafiya ku sani shi ne shimfiɗa ta al'umma shi za a hau a zauna ci gaba kam sai ya ƙara kan kama in ba zaman lumana za ka ga sawun da babu takalma in kyale duk iyalanmu da muhalli da dukiyoyinmu mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka sanawa muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka suna fatan mu idan suka zo guri na komai suke so ba zan sayar ba ina san abinci ko magani ba za su yi in ba da shi ba sannan abin hawan su in babu fetur ba za su hau ba ina hana su kai ka hana su komai ba za su yau ba daji babu abin masarufi in ba mu ba su shi ba da za su nema a ce masu babu da ba za su sake kawo hari ba mijinjina
kan kama babu mai shakka. Barka da kokari gwamna don ka kare hakuna namu. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaki. Kan dakile ta'addanci kasanawa wana ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasana fatan mu. Mun yaba ma ɗan Bello da irin kokari da kwazansa. Dangane ta'addanci a jiha ta mu babu sauransa. Hankalinmu ya yi kwanci kowa ya shige makwancinsa. Babu mai shiga garkenmu ya ce za ya kwanci shanunmu. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaki. Kan dakile ta'addanci kasanawa wana ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasana fatan mu. Tausayi na ɗan Bello da ido ya zubar hawayen shi. Kai irin ta'addacin da ake hankalin shi ya tashi. Ya yi kira ga al'umma birni ƙauyuka da bakin shi. Ya yi alkawalin sosai ya dakile ta'addanci. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaki. Kan dakile ta'addanci kasanawa wana ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasana fatan mu. Zama na lafiya shine jari in ji baba ɗan Bello. In ba zama na lafiya a rasa nono cikin rigar fillo. Sai da zama na lafiya za ka ga yara suna hawan lilo. Na hikima yake magana domin gargaɗin mutanenmu. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaki. Kan dakile ta'addanci kasanawa wana ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasana fatan mu. A maganar tsaro gwamna har federal sai da ya taka. Domin civil defense soja police federal an baka. Kuma ma'aikata birar bakon da garin ku ya taka. Ga shawarar arabi fatan in kun ji za ku zama ɗauka. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaki. Kan dakile ta'addanci kasanawa wana ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasana fatan mu. Ne sanne da kokari Aminu ɗan Bello mai halin kirki. Gwamnan Katsina motar shi ko da yaushe yana cikin tukiya. Ya tafiya zuwa har garin Abuja don baraki. Mu addu'ar mu Allah ya baka sa'a akan tsaron nan mai girma. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaki. Kan dakile ta'addanci kasanawa wana ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasana fatan mu. Masani da titodin dina ga sarki, aiki in kana kyauta lediyan awaki, in kai mai guda ɗaya tilo ka zama sadauki, in kai mai kake nunin kishi gare mu, in dan wakilancin ne a hallaka mu, suna gani da idanu ake kashe mu, cikin su ɗaiɗai ku sun ka ɗau mataki, da sauran suna jan mu muke uban makoki, in ana ta harbe mu kamar ɗiyan awaki, in ƙosan waka kwanso na dakata ba, masani mun gode yunkurin da kai, Allah ya kama maka ɗauka sauke nauyi. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaki. Kan dakile ta'addanci kasanawa wana ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasana fatan mu. Mutanen jihar Katsina muku ya haƙuri don Allah. Mun sani a fannin tsaro jihar mu tana cikin matsala. Burin Aminu Masani al'ummarsa su bar kwalla. Da tsaro a hannunka yake da mun fice matsala. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaki. Kan dakile ta'addanci kasanawa
dan waɗansu ba ta gari kwarorin da ba su yin kishi suna ta garkuwa da mutane ko da ga wanda sun san shi sai an biya su fansar shi sun sa tsarkuwa ta mu Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka suna muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka suna fata tausayi na al'umma bai bar gwamna yayi barci ba ko da yaushe ya zauna lamarin yan ta'adda zai duba a inda suka samu irin matsalar babu inda bai je ba sai da yayi sasanci daga ƙarshe su kai mutulcewa Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka suna muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka suna fatan mu Allah wadan kaɗan kuka mai jawa uwa ta saji fa kunya da darajar ɗan kodi ya kimar gidan kukun jefa fulani na da alfanya amma wasu sun zamo karfa waɗansu ba fulani ba amma sun fage ta'addanci lalle Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka suna muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka suna fatan mu Matsala irin wannan da wuya da akile ta kun gane. Sai a hankali da cikar nazari dan adam ajizi ne. Ba a san su waye ke yi ba don su kan yi mama ne. Su zo gari su buɗe wuta ga mutane su kwashe shanunsu. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka suna muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka suna fatan mu Yanzu gwamnatin Katsina ta tabbatar da kada al'umma dukiya da rayuka gwamna misali na ga hidima yanzu kun ga aikinmu mu taimaka wa gwamna al'umma mu yaƙi informal sannan mu kara addu'o'inmu Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka suna muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka suna fatan mu kainuwa da shan Allah dan bello ba da shan mutane baya yanzu katsinawa na murna mulkin ka ya zama riba kokarin da kai har ka tsaro nan wurin na dirdiwa yanzu katsinawa mun gode Allah ja da kwanan ka baba Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka suna muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka suna fatan mu ya rabbi mun yi roƙo zaman lumana ka ba mu da faruwa albarkacin ma'aiki a famfa ma mai dubin kai ruwa kuma muna tawassul da shi masoyin ka ya mu da ruwa ka samu rayukan tsari mu zauna kalau cikin sulhu a ƙasa ta Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka suna muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana ka suna fatan yanzu mu walƙiya ta haska mun gane gaskiyar hanya ko fito dukan katsinawa don yanzu mun ka dauniya mijin wa baba dan bello gwamna mai farar aniya kan tsaron kasa ka taka rawa godiya muke babban gwamna Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi kan dakile ta'addanci ka suna muna ta san barka zama da lafiya jari da lumana
shirya zama domin a zo a samu sasanci, amma waɗansu sun bijire a cikin ku suna ta'addanci. To gwamnatinmu ta shirya domin ta yaƙi masu cutar mu. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi, kan dakile ta'addanci kasanawa muna ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasina fatan mu. Baya sun saka mu gudun hijira a mun baro muhallin mu. Sun hana mu yin noma da kiwo su kona abincin mu. Mun rabu da matan mu da yawa a har gami da yaran mu. Babu kasuwa bare mu fito 'yan kudi mu samu. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi, kan dakile ta'addanci kasanawa muna ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasina fatan mu. Radda gwamna ya shiga daji ga tawagarsa ya ɗiba, ya doshi 'yan ta'adda dan ya gaya musu bai ji daɗi ba. Waɗansu sun fahimta nan suka ce mushi baba mun tuba, sun aje makamansu suka ce lafiya ta doshe mu. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi, kan dakile ta'addanci kasanawa muna ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasina fatan mu. Jisai da Fulani mai asali ne cikin ƙasa ta mu. Mu ne muke kiwo birni ƙauye mu yi damuwa. Kuma an yi shaidar mu wajen kunya mun samu. Ya aka Fulani yanzu halin mu ko ina an ƙi mu. Ni kira ga jinsin mu Fulani mu gyara halin mu. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi, kan dakile ta'addanci kasanawa muna ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasina fatan mu. Mai tausayi mu ji ga Khadija gwamnan da babu tamkarka. Fagen tsaro kana kokari ya Allah ya ida manufarka. Sannu Aminu dan Bello dodayanta da sunanka. Addu'a da fatan alkhairi Allah ja da kwananka dan gwarai. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi, kan dakile ta'addanci kasanawa muna ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasina fatan mu. Kada mu karabin gwamna domin shawarar su mun samu. Da tsaro ya inganta duka mun san su bangaren kishi. Da matsalar ta'addanci ya sa hankalin su ya tashi. Yau an yi matukar hanci kuma bakin zaren mu mun samu. Mijinjina waɗanda lobar zangon na garkuwar yaƙi, kan dakile ta'addanci kasanawa muna ta san barka. Zama da lafiya jari da lumana kasina fatan mu. Zama da lafiya an ce ya faɗan sarki ya faɗa har ni ɗin ya al'umma ku ta haƙuri don gwamnati na bakin ƙoƙari. Harka ta tsaro sai a hankali federal government
lafiya jari da